بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس قوم شاتكوز قوات رمضان إجران سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكرا تدبو دايا دا تريه دو دا أربعين دا بيار وان دا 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 أشرين دا تكوز قوات ماج شكرا تدبو بيو دا أشرين دا هدو ميلادية إن شاء الله زامو تشغبا دا كراتون tafsirin alqur'ani mai girma daga suratul ma'ida. Zamu maimaita fadin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ma yuridu shaytan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. زا أي حقوري يو كراتو زامي يشنا من تناك أن أكوي أزري دا زامو تاشي زوا بير دربي. الله سبحانه وتعالى إنما يريد الشيطان mun fassara ayan abinda muke so mu mai tashi dan ba abinda yake so sai ya samar da gaba da kiyayya tsakaninku kuma ya katange ku a cikin wato giya da maisa da caca kuma ya katange ku daga ambaton Allah da sallah ko wannan ya sa ku daina idan kuka san ga manufan shedan a cikin ku. Wato muna cikin magana akan maisir da abin da yasa Allah ya ambaci giya da maisir. Wani dan uwa yayi min tambaya mai ma'ana kwarai da gaske, yace ana ta tambayar su jiya, nace al ansab, na yi bayanin ansab. Yace to menene bambancin sa da waɗannan abubuwan akdah din na su Zakariya, aklam din su Zakariya, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa wa manzon Allah ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Menene bambanci tsakanin wannan ansab din yanda ne bayanin sa da kuma waɗannan aqlam din? Bambancin mai sauki ne. Su aqlam din na Qur'ani, Qur'ani mutane idan suna son yin wani abu shi kuma shari'a ta yadda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana yi tsakanin iyalin sa. Qur'a sai a ce to za a yi wani abu wanda ya samu ƙuri'a, wani abu ne mai kama da musabaka, sai dai ya fi kama da sa'a. Watan sa'a ne take sawa, kuma in ka lura ma shi irin na wannan aklam ɗin nau'i ne na mu'jiza, domin aklam ne aka ce a jefa a ruwa. Alƙa'idan ɗabi'an ruwa alƙalami bai kamata ya nitse a ciki ba, to amma sai aka ce duk wanda alƙalaminsa ya nitse to shi ne wanda zai raini, zai ɗauki kula da wannan ƴar ita Maryam. Amma shi wancan ansab ɗin rubutawa za a yi a ƙirƙirar wa Allah abin da bai ce ba, a rubuta a jikin ɗaya Allah ya yi mun umarni, a jikin ɗaya a sa Allah ya hana ni, a jikin ɗaya a sa misali ba komai, sai a jefa su. Wanda duk ya fito cikin addah ɗin to sai ya zama shi ne ake nufi. To kaga wannan wani nau'i ne na sanya wa Allah maganar abin da Allah bai yi ba. Wato kawai mutane ko da yake na'am, idan aka kalla abin ta babin al'amru takwini, amma al'amru takwini ba abin lura ba ne. Abin da ake kula da shi kullum shi ne al'amru dini a shari'i, ko Allah ya yi umarni da abu a addinance a cikin shari'a.
ba umurni na cewa na ikon Allah cewan Allah da ikon sa ne wannan abin ya faru ba ko da yake wasu malamai sun fansara ansab din da wasu abuwa da ban kile shine abin da ya kawo iskal din kuma ban yi bayani ba na zabi wannan bayanin shi saboda shefi dacewa wannan ma'anan saboda shefi dacewa da siyak din a cikin ma'anonan ansab din amma wasu sun ce a ai authan ne ake nufi wasu sun ce a ai ana nufin wanda shine mafi shahara wasu suka ce ana nufin duwatsun da ake yanka dabbobin da ake baiwa gumakan ne to haka dai diddai malamai sun farfade abubuwa da akan ma'anan su tare da shi ma'anan da na fada ajiya bayan mun tashi karatu kuma har yanzu wani daga cikin shugabanni yake gaya min cewa wato matsalar nan da muka dan taba ta kadan ni da yake ba sanin abubuwa nake yi ba yace ta zama ruwan dare kwarai da gaske ita matsalar caca din nan baitin din nan yanzu kusan yaran mu an bata su matukan gaske da wannan kuma lallai haka ne kuma yanda Allah subhanahu wataala dama ya fada mana inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil hamri wal maisiri hanya ne na sanya gaba da kiyayya tsakanin al'umma da kasala saboda za ana sabarwa mutane da samu ba ta hanyar kokari ba ba ta hanyar yin aiki ba sai ka shantake ka bar asbab na Allah subhanahu wataala ka dauka kawai samu zai yi ka samu ta hanyar kawai a kana kwance wanda yake shine abin da yake faruwa kuma hanyoyi ne na damfara da cuta kamar yanda muka fadi a baya kuma haramun ne dai daga cikin mafi munin laifuffuka kamar yanda muka gani Allah subhanahu wataala ya fada mana daga cikin dalili ko hanyoyin da yake hada gaba shaytan a maisir mun san yanda yake hada gaba a giya shine ba wani mutum wanda zai ga ya zo ya dauki kudin sa ila shikenan masa account ya saka an cinye ila ya dauki shagon sa ya saka an cinye ila ya dauki gidan sa ya saka an cinye yana ji yana gani an fitar da shi daga gidan shi wani ba aikin fari ba baki sai saboda kawai an yi caca ya shiga masa gida da shi ya samu da zufan sa to kaga babu wata hanya da za ta haifar da gaba tsakanin mutane kaman wannan wani ya zama shi yake aiki wani kuma babu aikin fari ba na baki ya zama shi ya gaji wahalar wancan din saboda haka dai wannan daga cikin hanyoyin da maisir yake zama dalilin haddasa gaba da kiyayya tsakanin mutane fil khamri wal maisiri wa yusaddakum an dhikrillahi wa anis salat mun fada yana katangewa daga ambaton Allah sannan kuma daga sallah watan kaman dhikrul khas ibadal am domin ita sallah gaba ɗayan ta ambaton Allah ne amma ɗaya daga cikin nau'o'in ambaton Allah ne kamar yadda muka faɗi wato Allah subhanahu wataala duk abinda ya katange ka daga ambaton Allah to ya bude kofar dukkan sabon Allah duk abin da aka kai aka wato yanda duk za a yi a katange bawa daga ambaton Allah da an katange shi daga ambaton Allah to an bude masa dukkan kofofin sabon Allah shi yasa Allah ya gaya mana inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yusaddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun wa ati'u Allah وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. الله سبحانه وتعالى يجي بيايا الله سبحانه وتعالى بيايا من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم سنن ku kula da sharrin shaytan fa in tawallaytum idan kuka juya baya fa alamu annama ala rasulina albalagul mubin to ku sani a ba abin da ke kan manzanmu sai isarwa bayyanannan ko isarwa mai bayyanawa a Allah subhanahu wa ta'ala nan yana gaya mana mu yi biyayya ga Allah da manzon Allah mun karanta da yawa a baya wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah war rasul suna nan da yawa ko a cikin alqur'ani ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da biyayya ga Allah da manzon Allah wani siyakin zai ce kul ati'u Allah war rasul ko ati'u Allah wa ati'u ar-rasul
ko a wani zai umurni da biyayya ga manzon Allah kai cewa atiiur rasula ko fa aqimu salata wa atu zakata wa atiiur rasula la'allakum turhamun a yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawan malamai suna ta maganganu cewa an ce qul atiiullaha wa atiiur rasula ko atiiullaha war rasula ne suke nufi atiiullaha wa atiiur rasula suke ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda tazo da hukunci istiklali wanda babu shi a cikin alqur'ani atiiullaha war rasula ku yi biyayya ga Allah inda aka yi atafin manzon Allah war rasula to ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ta bayanin abin da yake cikin alqur'ani wa atiiur rasula kaman kaulin malaman shafi'iyya masu ganin cewa sunna za ta iya nasahin qur'ani to atiiur rasula inda sunna ta zo ta nasahin ayayan alqur'ani wato dai duka wannan ijtihadat ne na malamai na kokarin bambance me ake nufi da atiiullaha wa atiiur rasul amma bayyananne ne cewa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa shine biyayya gare shi a cikin umurninsa da haninsa a biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan komawansa zuwa ga Allah subhanahu wataala shine biyayya ga sunnansa biyayya ga abin da ya bari na sunna mun san menene sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a fadinsa da aikatawansa da abin da ya tabbatar ya gani an yi bai hana ba da sirarsa sallallahu alaihi wa sallam wannan kuma ana ciro hanyar biyayyan gare su ta hanyoyi mabambanta wato bayan tabbatar nassin dai da tabbatar shine ma alaihi al'amal to sannan kuma hanyoyin da za a ci radin zai yi a'a nassi ne wato mantokin nassin ne ko a'a abin da za a iya fahimta daga nassin ne abin da suke ce ma ma'qulin nassi ta hanyar su kiyasi da dangoginsa kenan ko a'a mafhumin nassin ne wanda da yawa dai mun san mafhumi da kasakasansa to kowanne dai daga cikin irin waɗannan an dai za a iya ciro ma'ana ta kowace hanya daga cikin ɗaya daga cikin wannan hanyoyin to biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yanda biyayya ga malamai ko da wasu malamai an yi sabani akan me ake nufi da ulil amri amma dai wasu da dama sun tafi akan ana nufin malamai ne to su ma biyayya ga malamai wanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sashin biyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahdahu wato ku kiyaye ku yi taka tsantsan daga shedan kenan wannan wanda aka bamu labari inna ma yuridu shaytanu an yuqa bainakum al'adawata wal baghdha ku kiyaye sharrin shedan domin babu wanda ya cancanci a gaya masa ya kiyaye sharrin shedan sai wanda ya sami ta'atullahi wa ta'atu rasulihi domin shi shedan ba wanda yake so ya batar sai wanda yake hanyar Allah قال فبما اغويتني لاقودن لهم صراطك المستقيم با ان da yake so ya tsaya sai inda yake nan hanyar Allah ne wajen da ya san cewa nan mutanen Allah suke nan masu biyayya ga Allah suke to shi kuma annan yake son ya shiga ya zama wato ya shiga tsakanin mutanen Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala shi yasa Allah subhanahu wataala kullum yake wa mutanen wato mabiya Allah masu ta'a ga Allah umurni da su kiyaye daga sharrin shaytan fa in tawallaytu fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin idan kuka juya baya ba ku yi biyayya ba to ku sani ba abin da yake kan manzo sai isarwa shi manzo nashi ya isar da sako ne aikatawa kuma da biyayya da sakayya kamar yadda Allah ya faɗi fa inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab kai aikin ka ya rasulullah isar da sako ne shi kuma hisabi na Allah ne subhanahu wataala saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sakon shi kuma ya rage na mutane wanda zai bi da wanda to amma wannan ba yana nufin shikenan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin akwai waɗanda suka sami iskali da wannan fahimta cewa fa innama ala rasulina albalag ko innama alaikal balag shikenan sai suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi da aiki sai isarwa kadai a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ayyuka da yawa yana da ayyukan tarbiyya yana da yanda dai Allah subhanahu wataala ya tattara mana ayyukan sa a cikin ayoyi da yawa na wazifatul rusul ko waɗannan abubuwan guda uku huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi
ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة waɗannan sune manyan ayyukan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam guda uku wato والذي بعث في الأمين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم أنا كرنت أمس أيوة إن الله ويزكيهم أنا تربية زكاة تنسو أنا جارا مس زوجيا أنا بعض تربية أنا واتو جارا بأنس الحالة ينسو يند داس زما أهلين كسنشي دا الله سبحانه وتعالى ويعلمهم الكتاب والحكمة سنكم أنا علما تدرسوا لتافهم الله kuma hikma wanda wasu kace ana nufin sunna wasu kace dai maganganu da yawa akan ma'anar shi wallahu a'lam wannan sune wazifatu rusul kamar yadda nace wasu sun sami iskali anan kamar da yawa mun san wasu jama'a da ake cewa jama'atu tabligh sun sami asalin su daga wannan ne sai suka dauka karantarwa da sauran ayyuka duka ba aikin mai da'awa bane aikin mai da'awa kawai shine wannan balagh din da haka kawai wajibin su shine su isar da sako alabashi shi kuma duk wanda zai karba ya zai yi da sakon ya za a yi aiki da shi wannan shi yasa ba su damu da ilimi ba ba su damu da ilmantar da mutane ba kawai suna kai da kawowa ko da yake ba aikin su idan ya tsaya a cikin isar da sakon ana bukatar shi domin wurare da yawa da muke zaton sakon Allah ya isa bai isa ba ko bai isa ta fuskan da ya dace ya isa ba har a cikin al'ummun har yanzu da sauran wuraren da ake bukatar isarwa saboda haka shi ma balagh din babban aiki ne wanda yake wajibi ne na du'at ila zamu iya cewa ma shine wajibi na farko duk da haka na manzanni din shine wajibi na farko sauran wajiban suna biyo bayan shi ne na ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين الله سبحانه وتعالى babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka a cikin abin da suka ci idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat idan sun ji tsoron Allah sun yi imani kuma sun aikata kyawawan ayyuka sun mattaqaw wa amanu sannan suka ƙara jin tsoron Allah suka ƙara imani ثم اتقوا واحسن sannan suka ƙara jin tsoron Allah suka ƙara da ihsani wallahu yuhibbul muhsinin Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa wannan ayar dalilin ta wato yanda aka faɗi inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yusaddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun inna ma yuridu shaytan sai wasu suka shiga iskali to da ka san asali dama bayan an saukar da فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما عفوا بأن سكت لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون سي سيدنا عمر يتيجا بدا أدوان الله يكاو منا قولي فصلي دي أكن جيان نان أهوتا سو دقا دي شان چه كرأة كسان چه تا أنا شان أنا سلنا تو أما بأچه كتو كتو كما كرأة شابا تو بأن سكت دوانا آيان سي دي واسك سامي إشكالي to ɗan uwanmu da suka yi aikin alkhairi mutanen kirki musulmai sun musulunta sun yi jihadi amma sun suna shan giya kuma gashi yanzu Allah ya gaya mana cewa rijsun min amali shaytani ne sabo ne datti ne kazanta ne daga aikin shaytan to yaya kenan sai Allah subhanahu wataala ya saukar mu da wannan aya ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين أي وأن دا سكر أيو سكي إيمان سكي كاوا وان أيكي بس دوني لي في تكين أبين دا سكي تكافن الله يحرمتا
anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci fa'ima fa'ima didda an ka'ida ana maganan giya ne ya kamata a ji misali shariba ko ba ma zaka ce fa'ima wanda yake wannan ma daga cikin mu'jizozin alqur'ani domin kafin yanzu watan kafin wannan lokacin ba wanda kafin ilimi ya ci gaba binciken science ya tabbatar da cewa ruwa ma akwai sinadarin abinci a cikin shi haka kuma duka ma'iat watan abubuwan da suke na ruwa din akwai sinadari na abinci a tattare da su ai dan adam bai san wannan ba shi yasa shi qa'ima ma ya dauka daga halshe ne abinda aka ji shi a halshe aka ji dandanon sa wanda ake taunawa shi yasa shi a halshe ne yake da ba to amma sai gashi Allah subhanahu wataala yazo ya kira giya da abin da yake sifa na abinci sai daga baya dan adam ya gare kuma an kira ruwa ma a baya a suratul baqara in ban manta ba ko inna allaha mubtaliikum binarin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu nar ne amma ka ce wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa ma qad tarafa gharfatan bi yadihi saboda haka nan wajen Allah subhanahu wataala ya ce ai babu laifi a cikin abin da suka ci ci anan duk da kamar yadda muka ce ana nufin giya ne to amma da ana nufin abin da suka sha ne duk abin da yake haifar da maye ko abin da Allah subhanahu wataala ya haramta kuma amfani da fa'ima kaga zai hada duk abin da ba ma giyan ba tunda in dai duk abu mai dandano ba ma giyan ba misali naman alhanzir an haramta shi to shi ma ya shiga duk abin da ba ma giyan ba ma wanda ake ci to ba su da laifi ba sai an saukar da wata aya daban istiklalan akan su kuma wanda suka ci naman alhanzir kafin a haramta fa misali wanda wannan ya ba wani bawan Allah daga cikin Ahlul Badri kuma Ibnu Amr na Sayyidina Umar Qudamah ibn Maz'un al-Jumahi wannan ma'an wannan ayar ita ta bashi iskali an yi shaida akan ya sha giya Sayyidina Umar ya ce sai ya yi masa bulala aka dai kai aka kawo ya ce ya za a yi mashi bulala alhali Allah ya ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati summa mattaqaw wa ahsanu shi yana cikin ahlul badr yana cikin alladina amanu wa amilus salihati yayi imani yayi aiki mai kyau ta yaya dan an ce ya sha giya in ma ya sha din za a ce za a yi mashi bulala alhali Allah ya ce babu juna a kansa to dai daga baya kaga ijtihadi yayi bawan Allah irin ijtihadin sa da fahimtan sa to amma dai aka nuna masa a wannan ijtihadin nasa kuskure ne ana nufin wanda suka rasu ne kafin yanzu to babu laifi a kansu idan suka tunda sun rasu kafin saukar da haramcin giya idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat kuma inda muka sani kullum Allah subhanahu wa ta'ala yana hada aiki da imani da aiki wanda kuma an jera ne wato idan aka yi imani aka yi aiki na gari sannan aka ƙara jin tsoron Allah aka yi imani imanin ya ayyuhal ladina amanu aminu wato imani na biyu imani na shuhudi bayan imani kamar yadda muka faɗi a baya imani na ji sannan a ƙara gaba da wannan akai imani na ihsani kuma thumma taqaw wa ahsan an kai imani na ihsani to idan aka kai wannan makamin amma farkon abin da zai bayar da daman wannan shine wa amilus salihati ba yanda za a yi a tsallake kowanne daga cikin wannan matakan ba yanda za a yi mutum bai aikata aiki na gari ba ya tsallaka zuwa ga makamin thumma taqaw wa amanu na biyu ba yanda za a yi babu kyawawan aiki ya tsallaka zuwa da thumma taqaw wa ahsan dole sai an sami kyawawan aiki ta za ga kullum Allah subhanahu wataala yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum ko idan kuka yi imani da Allah subhanahu wataala kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah zai baku haske ولو انهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبيتا واذا لاتيناهم من لدنا اجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما الله زي شبيه دكو اذن
fa'alu ma yu'azuna bi. To Allah zai baka wannan hidaya din, wannan shiriyar na Allah, wannan hasken na rabbaniya ba a samun sa sai dole idan an biyo ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan da za a yi mutum ya in ma kaga mutum misali gashi da wasu alamomi na wilaya amma mutashabbis da saban Allah, to istidraji Allah yake masa, amma ba mutumin Allah bane. Mutumin Allah to ba zai iya lamam alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Zai iya yin lamam, zai iya kananan laifi, amma ba zai zama sifansa ba. Don haka dai sharadi ne dole sai an yi kyawawan aiki sannan za a daga zuwa ga. Shi yasa ko a hadisin da muka kaddamar muka ce hadisin wali a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Allah ya ce bawana bai kusance ni da wani abba kaman abin da na farzanta masa. Kaga ashe mafi karancin abin da ake nema shine bawa ya kyautata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farzanta masa. Sannan ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Dan haka sharadin samun yardan Allah shine wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Idan mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu, wanda shine makami na karshe, makamul ihsan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jingina soyayyen shi ga wanda suke wannan makamin. Kuma dai na san mun wadatu da adin ga mai ta mana ma'anan makamin ihsan shine wancan makamin shuhudin, shine makamin wanda yake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala ibadan kaman yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala yake bauta masa, kaman yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'arifin sa, babu wani ta'arifin da zai wuce wannan. Anta abudallaha ka annaka tarahu, ka zama kana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kai ka ce kana ganin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma shi wannan ihsanin yan uwa lokaci ya yi lokacin da ya wajaba in tashi yana shiga cikin lamarin duniya da lamarin lahira, sabanin yadda da yawa mutanenmu suke zato. Za a ga mutane a babin lamarin lahira suna kyautata aiki in an yi sa'a, suna iya kokari su kyautata alula, su kyautata sallah, amma in suka je cikin mu'amalansu da 'yan uwansu mutane ba za su damu su yi algushi ba. In suka je wajen sana'ansu ba za su damu su yi algushu a cikin sana'ansu ba. To wannan kuma saba wa manhajin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan muka tuna annabi Dawud alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya laqad atayna Dawud minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr wa lan nala wal hadid an'amal sabighatin wa qaddir fis sard an'amal sabighatin wa qaddir fis sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Wato annabin Allah ne fa, Allah yake masa umarni, amma abin da ake gaya masa dama Allah ya faɗa mana abin da ya koyar da shi kenan. Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Sai gashi Allah yana gaya masa har yanda zai yi ya kera rigunan silke na yaki. Allah yake gaya wa manzon Allah ga yanda za ka yi, kuma ka kyautata ka zauna tsakanin wato huji da huji, ka tabbatar ka rufe su da kyau, ka kyautata ɗinka silke. Allah ne fa yake gaya wa manzonsa a babin ihsani. Saboda haka kaga baka bukata a gaya maka wannan ibada ne. To wannan dai shi ma karatu ne da shi ma al'ummarmu tana matukan bukatarsa, tana matukan bukatarsa, muna matukan bukatan fahimtar muhimmancin kyautata aiki cikin komai da komai, kyautata aiki cikin lamarin lahiranmu da kyautata aiki cikin lamarin duniyanmu. A hakika ma babu bambanci tsakanin lamarin lahira da lamarin duniya sai a suna. Kowane abu zai iya zama dalilin lahira, zai iya zama kuma dalilin duniya. Allah ya taimake mu. Insha Allah wani lokaci in mun sami dama za mu ƙara tafsili a kan shi. Yasa kwanan nan muke ta ƙoƙarin kira zuwa ga abin da ake kira thaqafatul ihsan, wato mai da kyautata aiki ya zama culture, mai da kyautata aiki ya zama ɗabi'a,
ya zama al'adar mutum a cikin gidansa tsakaninsa da kansa tsakaninsa da iyalinsa tsakaninsa da dukkan halittan Allah in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koya mana kyautata aiki har da wanda wannan kyautata aikin ba zai amfane shi bai gaya mana ba zai amfane shi ba hadisin da ya umurni da kyautata aiki ko sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai kar ku dauka wannan kyautata wanda ne muku umurni ku yi zai amfani wannan mamacin ne ba zai amfane shi ba amma Allah yana son dayan ku in zai yi aiki ya kyautata dan haka ne nake son kabarin ku gyara shi ku gyaggyara kabarin wannan mamacin yana cikin kabari amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurni da kyautata gyaran kabarin matacce to kuma balle kyautata gyaran wajen rayuwar rayayye saboda haka wajibin mu ne kuma yana cikin abin da aka bar mu a baya abin bakin ciki ne mu da kyautata aiki yake sashin addinin mu mu zama koma baya cikin kyautata aiki wanda basu yadda ma da addinin ba basu yadda da Allah ba su zama an fi yadda da kayan su idan mutumin Japan ya kero abu wanda bai ma yadda da samuwan Allah ba balle maganar wanda ya masa umurni da ya kyautata din mun fi natsuwa da abin da ya kera akan abin da dan uwan mu musulmi wanda kyautata aiki sashin addinin sa ne ya sana'anta mun fi natsuwa da sana'antawan wancan to duka dai wannan yana cikin dalilan koma bayan al'ummar mu saboda mun saki littafin mu kuma kamar yadda kullum muke fadi ba za mu saki littafin mu ba ko mu zaci samun sakayya Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya alƙawarin bayarwa domin da ya alƙawarin bayarwa sai yayi alƙawari ne ga wanda suka ruko da abin da yazo ya aiko da shi manzanninsa suka zo da shi ayun hakuri lokaci ya a ka'ida bai kamata a ce wato a ganin waɗanda suka umurni in yi wani aiki yau bai kamata a ce mun sami daman tafsir ba to amma dai ni na dage sai na sami ko da rabin awa kafin in fita in tafi can saboda haka da Allah ya hakuri da abin da ya samu insha Allah gobe daga gobe ba za mu ƙara fashi ba idan Allah ya dako tashi har kuma zuwa ranar zufiwa bi iznillah sallu ala nabiyil karim اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على سيدنا محمد في الاخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين